Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin labarin Express. Yau dai muna Asabar 11 ga watan Almuharram, hijiran ma'aikin Allah na da shekaru 1445 wanda ya zo daidai da 29 ga watan Yulin shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka ji ga kuma cikakkunsu wanda ni Abubakar Sale Yakub zan karanto. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna damuwa kan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar da kuma shugaba Muhammad Bazoum da iyalansa sanadiyar juyin mulkin da sojoji suka yi. A cikin sanarwar da ya fitar, Muhammadu Buhari ya yi fatan kawo ƙarshen halin da ake ciki tare da dawo da Muhammad Bazoum kariyarsa da kuma shi da iyalansa. Ya kuma jinjina kungiyar ci gaban tattalin arzikin kasashen Afirka ta yamma ECOWAS bisa jagorancin shugaba Bola Tinubu saboda yadda ta tunkari halin da ake ciki a Nijar. Buhari da iyalansa sun nuna damuwa kan halin da demokaradiyya take ciki a kasar ta jamhuriyar Nijar da kuma yankin Afirka, musamman halin da Bazoum da iyalansa suka tsinci kansa a ciki. Dele Alake, wanda ake shirin nadawa a matsayin minista, ya ce gwamnatin tarayya ba ta duba kafafen yada labarai, sai dai abin da za a saka a waɗannan kafafen yada labarai da ya danganci shugabanci mai ci. Alake, wanda yanzu shine mai ba shugaba Buhari shawara kan ayyuka na musamman da sadarwa, ya ce kafafen yada labarai da gwamnati dukkansu suna aiki ne a tsakanin al'umma guda. Ya buƙaci kafafen yada labarai da su aiwatar da aikin jarida ba tare da nuna tsagwaron son kai ko kuma karkatar da tunanin al'umma ba. Ya yi bayani da cewa shugaba Tinubu ya zo ofis ne domin aiwatar da wani abu da zai tabbatar da sunansa da kuma ba zai yi wasosan dukiyar al'umma ba. Ya bayyana buƙatar da ke akwai ga 'yan Najeriya da su zama masu ƙarfin gwiwa da fatan samun nasara a cikin rayuwa. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai ziyarar bazata ga tsohon shugaban jam'iyyar APC mai murabus na ƙasa Abdullahi Adamu a birnin Abuja. Ziyarar na zuwa ne makonni biyu bayan da Adamu ya murabus daga kan shugabancin jam'iyyar APC saboda zargin karya ka'idar kundin tsarin mulki da gaza kai jam'iyyar ga tudun mun tsira cikin shekara guda. Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar Bala Ibrahim ya ce babu wani kuskure ga ziyarar da Ganduje ya kai. Jam'iyyar za ta gudanar da taronta na ƙasa da kwamitin zartarwa a ranar 2 da 3 ga watan Agusta mai kamawa. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana damuwarta kan yadda aka samu tarzoma a jihohin Bayelsa da Imo da kuma Kogi gabanin zaben gwamnoni a ranar 11 ga watan Nuwamba a waɗannan jihohi. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da kwamitin tuntuɓa na jami'an tsaro domin yin duba kan babban zaben shekarar 2023. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Rubadu da mai rikon mukamin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Ebatukun suka halarci zaman taron. Hukumar ta buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki mataki kan rigingimin da suke faruwa da kuma mutanen da ba sa kishin dimokuraɗiyya kamar sayan ƙuri'u da kuma yanda ake kai wa jami'an hukumar hari da masu ƙoƙarin lalata kayayyakin zaɓe. Ƙungiyar da ke rajin tallafa mata ta jinjina wa shugaba Bola Ahmad Tinubu bisa ƙoƙarinsa na sanya sunayen mata 6 a cikin ƙunshin jerin mutanen da za a naɗa kan mukamin ministoci wanda aka miƙa majalisar dattijai domin tantancewa. Ƙungiyar ta ce saka sunayen mata da Tinubu ya fara cika alƙawarin da ya ɗauka a lokacin zaɓe. Matan da ake sa ran za su rabauta da kujerar ministan sun haɗar da Inkiruka Oyenkucha daga jihar Abia da Beta Edu daga jihar Cross Rivers da Hannatu Musawa daga jihar Katsina da Doris Ozwaka daga jihar Imo da kuma Uju Kennedy daga jihar Anambra, sai kuma Stella Otete daga jihar Delta. Shugabar kungiyar ambassador Onye Mama
ta yaba da yadda aka saka matan a ciki kuma suke dakon naɗin nasu, tana mai cewa hakan shi ke nuni da cewa alkawarin da aka ɗaukar musu tuni an fara cika